Wayo, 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 wayo. A ina za ka je ne maza? Hai Malam Bello nake so kai ni daidai shagon Allah zai kore. Oke 500 ne zo mu tafi da Allah. Oke 500 ne? Ba wahala. Zo mu tafi da Allah. Wayo, wayo. Fakaya. Wayo, wayo. Bakaya. Wayo. Saboda musiki Allah ka zauna mana. Kai ban gane in zauna ba. Wallahi ba zan zauna ba. Allah ka zauna kawai. Kudi ba na baka to wallahi haka zan zauna. Sai dai ka bani shi da baka zauna ba zo kike janyo mu asara. Wallahi ba zan zauna. Muna zuwa na koman kwala za su yazo su gane. Wayo, wayo. Saka enemies. Wayo. Amala ba my enemies. Wayo, wayo. Fakaya. Lafiya ne naga ka tsaye da mashin muna cikin tafiya? Akwai abin da zan yi ne. Ban gane me za ka yi ba. Wayo, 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 wayo. Kai je na ga gun yarinyar nan fa. Kai, yanin na Allah da maganar mata nan duk wahala ce kai. Bature ina kosan da muka ce ka tawo mana da. Kosan nan gayi. Kai. Kosan nan ba ya yaji fa. Ko ba na mun kosan nake hawa ba. Ka dalla ce ba an ce gaba 20 baka baya fa. Wannan kai wannan ba baka nake bane ne? A shine mana. Kai yan zaman banza. Oke ana nan ana ta yi. To bari ba ku na koko ku rage. Bari ba ku na koko rage. Ku zo ku dauka. Saka enemies. Wayo. Amala ba my enemies. Wayo. Ni fa yanzu ina cikin mamaki wannan aina ai samu wannan abu da izo da ina cikin Ai ni ma abin ne ba mamaki. Ya ta wuce sato ayi ne. Ya ta wuce sato ayi. kuma fa yana yi ba. Ba da mai Kai dalla 500 fa izo je ka dauko mana ita. ya da yana zata waje. Je ka dauko ta. Ya Allah ba ku dan san wuri dan wuri ya zo ya wuce nan gurin bari da dan riga ko da haka. Allah yanzu ina zan same shi dan Allah dan Allah ya dan same shi. Da ga kwantar da hankalinka. To shikenan ba matsala. Duk ka baka gigi ce kan mana. Duk inda zai je ba zai wuce kofar gidan sa Aisha ba tunda ino ta layin nan ita zai je inunawa. Idan Allah ka nuna min gidan Kwantar da hankalinka zaka same shi a can. Idan Allah ka je ka nuna min gidan Ba Aisha. zan raka ka ba amma zan nuna ma inda zaka To je. ka nuna min hanyar da dan Allah. Saka enemies. Wayo, wayo. Amala ba my enemies. Kage baki. Kuma na ga yan adaidaitan nan su ma fa goge ta suke ko? Ya kamata ku goge ta domin yau na samu babban nama. Saboda musiki ta. Kage baki. Kage baki. Yeah!